da ko kiɗan ka mai waka za da yau mazata da tambura na girma riduwa da zangon mata matan maraɗi mun shaida sun wa wasu rata sannan ku hajiyoyi shigar ku mun ga tayi kuna farin cikin sunan Muhammad gashi kun zo kun yi gudunmawa mun shaide ku kun yi kwazo da guri yayi guri komai yanzu an kawanzo ga abinci ga laimuka ba masu tauna kanzo riduwa da baitika tilas ne na zo da wanzo suna ake na girma mu kyala masu gulma Muhammad yaran Amin Dauda gashi fari ta tas ga hanci na ji an yaba shi madara hakai kamar nono ga Amina gashi kamar karan da an zaga ko da an gwada shi murna muke ta suna muran mu baya kuna Hajja Amin Dauda la kara lafiyarki to ta girma Amina rabu ne ya maki ki duba dama ni sai ki goda rabu sarki wannan da shi ya ce sallah dole sai da sarki shi ya ba haki masoya da suke kamar tawaki ya farin ciki ya same ki dole a taya ki kin samu jinjirin ki Muhammadu da gare ki al'ummar maraɗi murna suke da faɗi Hajiya Amin Dauda fito Amin Dauda bikin ɗanki na zo da maza Amin Dauda ga ɗanki nan ya cika da Amin Dauda ke da shi babu gizo Amin Dauda addu'a muke rabu da da